Najeriya ta shiga cikin jerin kasashen Afirka da za a kaddamar da amfani da maganin cutar zazzabin cizon sauro na farko da aka samar don jarirai da kananan yara. Mamakon ruwan kankara a wasu yankuna 20 na jamhuriyar Nijar ya lalata gonaki da shukoki. Masu aikin ceto a Pakistan sun ce sun yanke kaunar samun wani mai saurin numfashi a laluben da suke bayan zabtarewar laka da ya sanadin mutuwar mutane 344. To ga labaran kamar yadda suke. Najeriya ta shiga sahun wasu kasashen Afirka 8 da za a kaddamar da shirin amfani da maganin cutar malaria na farko da aka samar wa jarirai, wanda ake sa ran zai ceto dubban sabbin haihuwa da ke fuskantar barazanar wannan cuta musamman ma a nahiyar Afirka. Tun dai hukumomin kasar Switzerland suka amince da tsarin, yayin da ake sa ran Najeriya da sauran kasashen za su hanzarta aiwatar da shirin. Dr. Yusuf Abdu Misau kwararren likita ne a Najeriya, ga abin da yake cewa. Akwai sabon bincike da ya nuna cewa za a iya ba da maganin warkarwa daga shi zazzabin cizon sauro din ba rigakafi ba ma yara masu nauyin ƙasa da kilo 5. Wannan sabon bincike ne da bai daɗe da fitowa ba da aka yi shi a wasu ƙasashe na Afirka, wanda Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe 8 ɗin da aka yi wannan bincike a cikinsu, wanda ya nuna ingancin ba da wannan magani na zazzabin cizon sauro ɗin, kuma akwai ƙa'idajjen yawan maganin da za a basu wanda likitoci za su bayar bayan sun tabbatar da nauyin yaron, wanda kawo izuwa yanzu ba a samu wannan daman ba saboda ba binciken da ya nuna cewa za a yi hakan. So akan yi amfani da kwatantawa ne daga yadda ake ba wa manya sai a ba wa su ma waɗannan yaran ko da nauyin su yana ƙasa da kilo 5. Wannan yanzu an daina shi saboda samun fa'idan bincike da aka gano ne yadda za a ba da shi wannan maganin ma yaran da suke da nauyi ƙasa da kilo 5. Wannan yana da bambanci da rigakafi. Dr. Yusuf Abdu Misau kenan daga Najeriya. A Najeriya ra'ayi yau jam'iyyar APC mai mulki ce ta lashe akasarin kujerun a zaben cike gurbi da aka gudanar a mazaɓu 16 na jihohi 12 a ranar Asabar ta gabata, kamar yadda sakamakon da hukumar zaben kasar watan INEC ta fitar ya nuna. Rahotannin rikici da sayan kuri'u ne dai suka ba mai wannan zaɓe da aka gudanar don cike guraben 'yan majalisa da suka mutu ko kuma suka yi murabus bayan zaben shekarar 2023, inda dukkanin manyan jam'iyyun kasar watan APC da PDP ke kira a soke zaben a wuraren da sakamakon bai musu daɗi ba. Zuwa daren jiya Lahadi masu aikin ceto na ta laluben da mutane 40 bayan wani hatsarin kwale-kwale a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, kamar yadda hukumar agajin gaggawa ta kasar ta sanar a daren Lahadi. A wata sanarwa hukumar agajin kasar watan NEMA ta ce kwale-kwalen na dauke da mutane sama da 50 ne waɗanda ke kan hanyar su ta zuwa wata kasuwa a Goronyo da safiyar Lahadi. Mahukunta a jamhuriyar Benin sun san da gano gawar mutum daya yayin da wasu mutane 44 suka bata bayan da motar safa da suke balaguro a ciki ta kwace wa matukinta sannan ta fada a kogin Oweme da ke tsakiyar kasar ta Benin. Sanarwar da ministan cikin gidan jamhuriyar Benin Alassane Saidu ya fitar ta bayyana cewar lamarin ya faru ne a cikin daren Asabar zuwa wayewar garin ranar Lahadi, inda motar ta kwace wa direba sannan ta fada cikin wannan kogi. Mamakon ruwan kankara da wasu yankunan jihar da magaran jamhuriyar Nijar suka fuskanta ya lalata tarin gonaki da ilahirin shukokin da aka yi a garuruwa kusan 20 na yankin, lamarin da ya jefa iyalai da dama a damuwa sakamakon asarar da suka tafka. Rahoton Azima Bashir Aminu. A juma'ar da ta gabata ne wannan lamari ya faru a karamar hukumar da kusa ta jihar da magaram, inda ɗimbin manoma suka koma kuka daga murmushi bai da ruwan kankarar ya haddasa musu gagarumar asara daidai lokacin da amfani ya fara yaɗo ya banya ta fara kyau. Kankarar nan da ta fara faɗowa manya ce, hatsi dai duka ta fatattaka shi da wake duka gaba ɗaya ta sarke su kawai, su babu wani maganar su sake wani amfani da su. Harshen watan wannan kawai a ci amfani, to amma kuma Allah ya kawo haka. Ikon Allah an gan shi har bayan azzafar kankara ba ta ƙare ko ina ita muna cikin matsatsi. Allah ya taimaka. Lura da ɗimbin asarar da waɗannan manoma suka yi tuni wasunsu suka cire rai daga yiwuwar samun amfani a damanar bana, sai dai malaman gona irin su Nasiru Musa na masu ba da shawarwari. Abin da kaɗai za a iya shifkawa in ya yiwu a yanzu wake ne kawai, shi ma a waken itika tarbandis yana nan wani wake ne mai jan hanci. Cikin alhini domin jajanta halin da manoman ke ciki bayan wannan asara, Barman Ahmadu Barma Idi mai martaba sarkin kasar da kusa ya kai ziyara garuruwan. Duk wanda ka zo ka leka hankalin shi ba a jikin shi ba.
abu dai ka gire ka yi noma gashi ya hudda kai kuma Allah ubangiji ya sa baka ci shi ba. Tambayar anan bata wuce ko me ke kawo irin wannan zubar kankara. Kacalla Gabciya Lawan darakta ne a sashen kula da yanayi. Shi da amurka ya da sa wannan shine gajimare da ake ce ma kimilon nan bis masu cida da mawalkiya da sauransu kuke gani a cikin su ne wannan ake iya samu wannan kankarin. Tarin manoman na zama cike da zulumi tare da fatan samun tallafin mahukunta. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta bayyana cewa tana tattaunawa da gwamnatin sojin Mali kan kame wani bafaranshe da ake zargi da yin aiki da jami'an leƙen asiri domin ta da zaune tsaye a ƙasar, tana mai cewa ikirarin da ake yi a kansa babu gaskiya a ciki. Shamsiya Haruna ta haɗa mana rahoto a kai. Ma'aikatar ta ce ana ci gaba da tattaunawa don kawar da duk wata rashin fahimta da kuma ganin cewa an sako ma'aikacin ofishin jakadancin Faransa da ke Bamako cikin gaggawa. A ranar Alhamis ne hukumomin Mali suka sanar da kama bafaranshen da ake zargi yana aiki da hukumar leƙen asiri ta Faransa haɗi da wasu ƙasashe domin tayar da zaune tsaye a wannan ƙasa da ke yammacin Afirka. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa dai ta ce kama jami'in diflomasiyyar daidai yake da karya yarjejeniyar Vienna kan hulɗar jakadanci. Kasar Mali dai ta tsinci kanta a matsalar tsaro tun a shekarar 2012 sakamakon tashe-tashen hankula daga kungiyoyin da ke da alaka da Al-Qaida da kungiyar ta'addanci ta IS da kuma kungiyoyin masu dauke da makamai na cikin gida. Gwamnatin mulkin sojin kasar karkashin jagorancin Janar Assimi Goita ta dawo daga rakiyar kawance da kasashen yamma musamman Faransa da ta taɓa mata mulkin mallaka, tare da sauya akalar mu'amalarta ta fuskar soji da kasar Rasha. Gwamnonin kasashen kudancin nahiyar Afirka sun fara wani taron kwanaki biyu a kasar Madagascar jiya Lahadi. Batun bangaren haƙar ma'adinai a yankin zai kasance babban maudu'i a taron. Shugabanni daga kasashe 16 za su duba batun inganta makomar yankin, inda za su tattauna batutuwan da suka shafi kasuwanci a tsakaninsu, kana su rage yawan dogaro da abokan hulɗa daga kasashen waje. Babban hafsan sojin Sudan Janar Abdul Fattah al-Burhan ya yi wa ɗimbin manyan hafsoshin rundunar ritaya a jiya Lahadi, cikin su hadda fitattun kwamandojin yaƙi, matakin da ya ɗauka a karon farko tun bayan da yaƙi ya ɓarke tsakanin dakarun ƙasar da rundunar RSF a shekarar 2023. Daga cikin waɗanda aka wa wannan ritaya akwai Manjo Janar Nasir Aldin Abdul Fattah, wanda sai da aka yi wa ƙarin girma zuwa mukamin Laftanar Janar, kamar yadda wasu majiyoyin soji suka bayyana.